To fa mai sauraro wannan shagalin bikinmu ne na masana'anta ta Kannywood wanda za a gabatar na Hauwa Ayawa wadda aka fi sani da shahararriyar jaruman nan mai suna Azima Gidan Badamasi da kuma shahararren saurayinta shi ma shahararren jarumin nan mai suna Umar Gombe wanda shi ma shahararren jarumi ne na wannan shirin fim mai dogon zango mai sauraro. To amma mai sauraro kafin mu kai ga wannan batutuwa da za mu kawo mana wannan shahararren biki da za a yi a masana'anta ta Kannywood mai sauraro. Muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka da ka daure ka danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka dinga samun bidiyos ɗinmu zafafa kuma daɗaɗa da zarar mun ɗaura. Muna godiya da jimirin kallonmu da kuke yi mai sauraro. To mai sauraro kamar yadda ka sani wannan shahararriyar jaruma mai suna Azima kwana 90 da ake mata laƙabi da shi a shirin fim ɗin kwana 90 shiri mai dogon zango mai sauraro. To gidan Badamasi. To mai sauraro wannan jaruma dai bikinta ya gabato wanda za a yi shi ne 6 ga watan da za mu shiga wato watan Oktoba kenan mai sauraro. Badamasi ta kasance shahararriyar jaruma ce wadda tauraruwarta ta fara ɗagawa a wa'annan 'yan shekarun mai sauraro. Sannan kuma sai Allah ya kawo mata santalelen miji wanda shi ma jarumi ne a masana'anta ta Kannywood mai sauraro wanda ake wa laƙabi da Umar Gombe wanda shi ma ya kasance jarumi ne tsohon jarumi a masana'anta ta Kannywood wanda ya kasance shi ma har da shi a cikin shahararren wannan fim mai dogon zango mai suna Gidan Badamasi wanda Falalu Ɗaurayi yake ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin fim wanda ake haskawa a shahararriyar tashar nan ta Arewa 24. To mai sauraro wannan biki ne dai da za a yi shi 6 ga wata muna ƙara jaddada ma ne mai sauraro domin kai ma ya kamata ka zo ka shaida wannan ɗaurin aure da za a yi na shahararrun jaruman nan guda biyu na masana'anta ta Kannywood wadda aka fi sani da Hauwa Ayawa wadda ake mata laƙabi da Azima Gidan Badamasi. Kar ka manta dai ranar 6 ga wata shine za a yi wannan ɗaurin aure wanda za a gabatar da shi ne a unguwarsu mai sauraro. Don haka ya kamata ka je don ka ba wa idonka abinci ka gane maka yadda za a yi wannan ɗaurin aure mai sauraro. Domin kuwa wannan biki ne da za a yi shaƙatawa, za a more, za a yi abubuwa daban-daban a cikin wannan shahararren biki. Domin kuwa yadda ake tama wannan biki ya ɓaci mai sauraro. Kowa yadda yake jiran wannan rana kawai ta zo Allah ya kawo ta. To mai sauraro mun gode da jimirin kallonmu da kuke yi a wannan tasha tamu mai albarka.